So da salona na faɗa miki dinki ci kauna za ta rike ni. In fa kana nan a kusa na tilas an shakara ta bani. So da salona zo ki rike ragamana. Ni kai zanwa amona don kai ne na kusa na. In faɗi daɗe domin kwarai na take zan soyayya. Wayo soyayya. Na zama mungo mashin soyin ka harbo za na kare. Duk wahala ko gyara in amin kan ka zan jure. Domin kai ne jigo na akan kai na yin alfahari. Shi yasa na kira ka da mai sona domin ba kai min jayayya. Sai dai soyayya. Na tafi gona ki dafa mini duk abin kauna ki aje. Na baki amanar zuciya banta ki arena zana aje. Zan kira ki amarya ki kira ni dango ko ki kira ni miji. Ta daya ta biyu na kaunar ki arena ta huce soyayya. Bana jin koyin ya. Madarar soyayya na sha na baka. Na yarda kira kishi. Maganar soyayya ni yau zan maka. Yau sashi sashi. Na zama wani na maganar mata baya na so yau za na tuna. An faɗi kaunar ki arena tana neman ta zama fitina. Shi yasa na rike ka domin kai din baka neman fitina. Haka ba shi dari ba domin kaunar ki nake yi ba fitina. Na baka akalar kauna ka rike min karmi jayayya. Sai dai soyayya. Zazzaza na ji daɗi inda kin bani batun so ne riba. Taro karami na san baya yin tafiya sai dai kyata. Kirke na a kullum domin kauna ita ce ta zama riba. Shi yasa na rike ki domin kwarai na hakin saka soyayya. Wayo lubayya. Ami ko tulu ta zuba mini kauna don ta zamo riba. A cikin su samari kai ne ɗaya tilo mai kyawun duba. A kira ka a ganni ID show kyakkyawa kuma ga haiba. Wanda duk ya taɓa ka tilas fa a raina in masa jayayya. Dan baya soyayya. Na ba da sadaki A gidan mu ban karɓa har ka zama nawa. na zan masarauki. Kauna ta ce ta saka ka kake Na juyawa. haura